Annabi a taimaka sadaka saboda Allah da Annabi a taimaka da sadaka jama'a taimaka da sadaka saboda Allah da Annabi a taimaka da sadaka gaskiya canjin nan sai a hankali wallahi ba ma jin dadin shi mu almajirai amma ba komai taimaka da sadaka saboda Allah da Annabi taimaka da sadaka taimaka da sadaka taimaka Alhaji anya wannan mai kyau ce kuwa Alhaji wani irin almajiri ne mai kyau ce mana ya zai kai in baka sadaka to Alhaji nagode Allah ya ga uwarka nagode a sauka lafiya nagode Alhaji nagode Allah ya ga uwarka wannan wani irin almajiri ne kuma hukaci ne hukaci kuma kana haka ne kaga nan iska nan kai wanda bude aka ce mahaukaci ne ni ne mahaukaci sai magana sadaka zuwa Allah nabi wanda ga Allah to malam nagode ha ba kaga mutanen kirki malam nagode kaga wannan Qur'ani ana an san su nagode Allah saka alkhairi nagode kai amma ha goma ce ya ga rainin wa wani zai wa goma amma ba komai nagode dai taimaka da sadaka saboda Allah da Annabi taimaka da sadaka almajiri ga wannan malam me wannan malam ga sadaka kai malam wannan ba zan ashe ta ba kudi ne fa nake baka wallahi wannan ba kudi bane ai gwana ka ban ya zaka ce min ba kudi bane ba ka ban jarida wallahi na sako sai a ciki kamar no kamar ya taya kwara a baka to me matsalata ya zan ci da sadaka ba ya zaka ce ba ta da bambanci kai malam ga kudinka malam in zaka karbi sadaka to wallahi ban so a sako ya zaka ce ba ta ni ne niyya da ba ka da renin wani zaka duk da ba a so ba a santa mala ce maka sarka almajiri to bari ka ji ni fa ban da cash ka san yanzu kuɗi sun koma lambobi wannan ai mai sauki ne tafi da gidanka nake ba ga POS dita a wani katin ka sai kai mun transfer kai kaga almajiran zamani har POS to tunda abin ya koma haka duk wanda ka tambaya sai ka ce bai da cash shi yasa na ce to ni dai almajirin nan ni almajiri ne zan je in sai POS rika amfani ta kawo maka 200 200 to ba matsala 200 to duwana kai mana katin ka ko kwandala babu ko kwandala ba katin ka ban gane ba ko kwandala ba kai ma ashe matsayaci ne kai kakkare na mun wayo ban gane ba ko kwandala ba kai ma ashe matsayaci ne ba ka gani ya za in taimake ka baka da ko sisi kana neman bara wai ni na taba ganin ma almajirai har POS an ga ashe baka da kwandala asana rike mana rike jaka abun ka da Allah jaka ban gane ba kai ne ayi matsayaci kai